da shi suka sani. Da shi ne mutane suka sani ba ta fim ba. Sai daga baya kuma sai ake kira da aiki. To duka ni ina so duk abin da ya zo yin shi ne. Tun da haka ne, ke mawaƙiya ce tun da dai kin ce an fi sanin ki a waƙa. Gaskiya ni ba mawaƙiya ba ce. Saboda na ga akwai wasu tambayoyin da wasu suka yi a social media sun ce, ya ce yana so ya sani waƙoƙin da kike hawa ke kike rubuta da kanki ko rubuta miki ake yi kina rerawa. Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa inda ake hira da Momi Gombe take zayyana batutuwa da kuma zantuka a game da yadda wayansu suka ɗauke ta kamar mawaƙiya duba da yanayin yadda take hawa waƙoƙin mutane. Inda ta bayyana cewa ita fa asalinta ma ba mawaƙiya ba ce, acting na fim take yi. To amma bari kunna muku cikakken hirar nata ku ji daga bakinta. Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa inda za mu ji daɗi kuma mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban da Kannywood da kuma na arewacin Najeriya baki ɗaya. Ce yana so ya sani waƙoƙin da kike hawa ke kike rubuta da kanki ko rubuta miki ake yi kina rerawa. Gaskiya akasari idan dai zan yi waƙa ni ɗaya ba namiji to ni nake kiran mawaƙin sai in ci mishi ga yadda nake son waƙan ya kasance shi kuma sai yayi waƙan in yayi waƙan sai ya kira mawaƙiyar sai ta zo ta ɗora in ta ɗora ni kuma sun gama sai su tura mu. Ya magana soyayya ke da Hamisu Breaker. Mutane da dama sun sani suna faɗa sun ce kin yi gwagwarmaya akan soyayyar ku. A ina soyayyar ta kwana? Tunanin mutane ne haka Hadiza. Kawai mutane idan sun ga kana mu'amala da mutum sai su ɗauka soyayya ce. Amma maganar gaskiya ni ban taɓa soyayya da shi ba. Kawai dai abokin business ina ne sannan muna da fahimtar tsakaninmu amma maganar soyayya babu ita. To jama'a kun dai ji ta ce ba su taɓa soyayya da Hamisu Breaker ba. Saboda haka ga amsar ku. Kafin ki shiga harkar fim akwai jarumai da kika kalla kika ce ga jaruman da take burge ni kuma ina so in zama kamar ita. Da gaske ne duk wanda ya san ni ya san cewa ina son Fati Washa. Kowa ya san wannan. Ita ce jarumarta har gobe kuma. Jarumarta ita ce Fatima Washa. So shi kenan tun da kin ce Fatima Washa ce. Shi kina gani kamar acting ɗinki irin nata kike yi ko kin zo da naki salon. Kwata-kwata ma irin nata nake yi ba. Ni dai kawai tana burge ni amma in dai acting zan koya sai dai koyi naki. Gaskiya ne saboda ni irin in kina magana a fim kina waye sai in ga dai yana burge ni wallahi in dai magana zan koya ko acting ko wani abu magana script ne su suke rubutawa amma dai ke kike yi ana gode sosai to jama'a kada ku matsa ku tsaya da Momi Gombe kafin ki shiga fim kin faɗa wace ce kika kanta yanzu kuma mu je bangaren maza wane ne a aktoci da kika fi so a da kafin ki shiga? Marigayi Ahmad Esme shine best jarumin da ni nake so yana burge ni a fina-finai sosai. To a yanzu fa? A yanzu kowa yana burge ni. Wani actor ne idan aka haɗa ki da shi kike jin daɗin aiki da shi? Ramadan Boot. Sau maganan kenan ta zo. Akwai tambayan da aka yi min. Ce in tambaye ki. Ramadan Boot sunan shi Lamir a fim ɗin Alaka, a series ɗin Alaka. An ce soyayyar da kuke yi a cikin wannan labarin da gaske ne ko kuma na fim ne kawai? Wala ba mu taɓa soyayya da shi ba an Hadiza. Kawai fim. Menene alaƙar ki da Auta Waziri? Abokin aiki na ne. Shi ne kai alaƙa na da shi. Kawai? Kawai. To shi kenan. Ta ba da amsa. Ta ce abokin aikinta ne. Gaske ne? In ba da gaske ba, ka biyo ni ka faɗa min gaskiya. Sai jama'a yanzu za mu je game. Mun zo ƙarshen episode ɗinmu tattaunawa da muke yi da Momi Gombe. A duk sanda za mu gama muna ba wa mutane dama, muna ba su sunayen mutum biyu inda za su zaɓi mutum ɗaya a cikinsu. Ta. Kin shirya? Ina jan Hadiza. Usman Ma'azu. Ko Abdul Ahmad. Ina da layo ina. Kai, wayo Allah na. An ta Hadiza. Dukan sai abu ɗaya ne. A'a ba abu ɗaya bane ba sai ka zaɓi mutum ɗaya. Kai. Kai, inna da layo ina raji'un.
Wayyo Allah. Mu je dai. Usman Ma'azu Abdulhamad. A'a, mutum ɗaya. Mutum ɗaya za ki zaɓa. Jama'a mutum ɗaya za ta zaɓa ko? Ta. Usman Ma'azu. Usman Ma'azu. Faɗa min abu uku akan Usman Ma'azu da kika sani. To. Na farko dai mutumin kirki ne. Na biyu kuma mutum ne wanda idan kai ba daidai ba zai iya kiran kai gaya maka ko da ba za ka ji daɗi ba. Na uku kuma shine na uku kuma abin da zan iya cewa shine yana da son ibada. Da fatan kun ji irin zartuttuka da kuma batutuwa da ita Momi Gombe take yi. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku a game da wannan zantuttuka da take yi, sannan ku danna mana subscribing da alamar karrawa inda za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na arewacin Najeriya da ma na Kannywood baki ɗaya.